Wai dan wani mai ke faruwa. Gaskiya ana yin mamala a ƙasar nan. Nope. Wai yanzu ba har kwana nawa ne ma ya rage sauka aka What? Kana nan jira da tambayoyi shekara 10 nan gaba. gaskiya to tafiya kawai zan To zuwa ina? Indiya zan Hey! a kafa. Haka din? Eh, Kana da aiki kenan. wai yanzu ba ma wannan ba. Wai mutanen da aka kulle a gidan yari. Wai ana ba su abin Kan baro ba ka da labari kuma ana ta bayana gidan rediyo kai har da nama ma gundun ba sa cin nama. gaskiya canza ni wallahi. Ina za ka Shin ma ake a ƙasar nan kwana wajen sati na 5 haihu. ana neman su yake. Kawai ni ka kyale ni ba zan haƙuri ba kawai adalin. Gaskiya ni da kawai. Ka kyale ni kawai su ne. Fitan. Dan shi ka tafi mana. Gaskiya na bari ko gobe ma.